to iya abin da zai yi kenan. Alkali ba zai tashi je ya tsaya ya ga cewar sai ya ga ya aka yi kisan ba, ya aka yi an kashe shi ba a kashe shi ba, a'a ya gama nasa responsibility din. Domin kar ki manta a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya an yi togaciya cewar waɗannan turaku guda uku ba a yadda wani ya katsalandan a wani ba, ta aikin wani ba, kowa gashin kansa yake ci, kowa tsaye aikinsa, kowa doka ta zo ta ce wannan gashin kansa zai ci, kuma in kai katsalandan ma ka shiga aikin wannan kayi laifi. Saboda haka idan alkali ya zauna a kotu ya hukunci, ya yanke hukunci na kisa, to zuwa aiwatar da wannan kisa kuma ya fita daga hannun alkali ya koma bangaren masu zartarwa. In na ce masu zartarwa a nan, idan a matakin jiha ne kana nufin gwamna na jiha, in a matakin ƙasa ne kana nufin shugaban ƙasa da subordinate ɗinsa, haka shi ma gwamna da subordinate ɗinsa. To haka yake tsarin. Saboda haka yanzu kotu ta yi hukuncinta, ta yanke hukunci na kisa saboda an samu wani da aikata laifi, to ta gama. Yanda za a je a aiwatar da wannan kisa a zartar da shi kuma yana bangaren masu zartarwa. Alhamdulillah mu anan sai mu ce Allah ya ƙara tabbatar mana da adalci da kuma kotunan mu da suke wannan shari'a, kuma anan muna wato kira da kyakkyawan harshe mai taushi akan waɗanda suke da hakkin ruwa da tsaki akan wannan batu da aka yankewa wannan mutumi da yi wato batanci ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna kiran kuma muna ƙara jan hankalin gwamnati da kuma wanda abin ya shafa, wanda suke da damar da za su ba da damar a zartar masa da hukuncin nan, su yi kokari a nan don su tabbatar an masa hukuncin nan domin ya zama izina ga 'yan baya masu rawar kan za su shiga wannan katon hurmi. Da fatan kuma Allah ya ƙara tsare mu ya kare mu. Masu kallon mu za ku iya kallon mu a wato shafin namu na Facebook da kuma Twitter da Instagram domin ganin wannan shiri namu kai tsaye. Da fatan Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu, ka tsare imanin mu, kuma ka tsare addinin mu baki daya. Bara mu dawo wajen DSP wato Abdullahi Haruna Kiyawa, wato makogaran kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano. DSP. To jama'a assalamu alaikum. To DSP na ga wato kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya tattauna taron 'yan jaridu na manema labarai. To me kake ganin makasudin wannan tattauna da akai? To alhamdulillahi kafin na zo nan akwai gaba mai amfani wanda ya kamata a ce mun yi bayani akan ta sosai. Saboda Baba Jibo ya fara magana akan daukar doka a hannu. To na farko ki duba irin abubuwan da suka faru, musamman wannan abu da ya kasance a wannan satin da kuma wannan hukunci da kotu ta yi. Tabbas mutane da yawa suka tsinci kansu a gidan kurkuku ta dalilin daukar doka a hannu. Ina ganin zaki iya tuna akwai satuttukan da muka yi bayani, kamar zan iya tuna a unguwar Dala akwai wani mai gida da yan uwansa da suka ga irin wato wani ya tsallaka gidan matarsa, irin wanda ake cewa kwarto kenan, da ya tsallaka, maimakon da suka kama shi su kai shi wajen 'yan sanda sai suka fara dukansa. Dukan nan ya jawo shi ne sanadin ransa, wanda yanzu haka ina mai tabbatar miki da cewa da shi mijin matar da yan uwansa da suka wannan dukan duka suna gidan gyaran hali. To jan hankalin mutane da muke akan irin wannan abin shine duk inda ga irin wannan ta faru a yi kokari kar a ɗauki doka a hannu. Waɗannan abubuwan da suka faru musamman irin waɗannan da suka ɗauko wannan hali na ɓatanci, tun lokacin da muka fara samun labarin mun yi kokari da matakan da suka fara ɗauka na rusa gida da sauransu, mun yi kokari mun kwantar da ita. Bayan haka kuma shi wannan wanda ya aikata wannan aika-aika muka je duk inda yake muka kamo shi. To muna kiyayewa duk abin da aka ce yau addini ya shigo, musamman a jihar Kano, mu kanmu da yadda muke bibiya da yadda muke binciken har magana ma idan zamu yi mukan kiyayewa, saboda me mutane gudun dai kar a ɗauki doka a hannu. Shi yasa kowane lokaci muna jan hankalin mutane idan ta faru, idan abu ya zo hannun hukuma, mutane su yi haƙuri, su yi abin da za a yi, su ga abin da za a yi. So wannan shine jan hankalin mu ga al'umma, duk inda ga irin wannan tana faruwa, in dai har an samu mai laifi, kar laifin wani ya shafi wani. Duk da zan ce yau malam Baba Jibo har gashi gisosi yake, to kan laifin wani ya shafi wani. Idan mutum ya aikata laifi a san waye yi. Wannan laifi da ya aikata bai shafi mahaifinsa ba, bai shafi yan uwansa ba, hala ma mahaifinsa da aka rushe masa gida ma tsine masa yi, ya tsine masa albarka. So mu gane mu kiyaye, wanda bai aikata laifi daban, wani yana da yan uwantaka. To an ce wai menene hannun kaji Hausa nan da aka yi, za ka hanci ya ba ka falinsa ba. Akwai wanda zai je aikata aika, amma mu sani cewa fa wannan halin nasa ne, shi aikata shi kaɗai, bai danganci wani nasa ko wani dan uwansa ko wani jinsin sa. Kuma Allah ba kama wani da laifin wani. Ba kama wani da laifin wani. To ya kamata a ce wannan ya kamata mu kula, idan mutum yayi abu a yi kokari shi mai laifin nan a rike shi, ba a dauka hannu ba. Kuma alhamdulillah
duk idan muka samu irin wannan, kin san irin wannan abu a jihar Kano mutane yanzu sun fara ganewa kuma suna taimakawa. Duk inda suka ji an ce yanzu hukuma ma ta shiga ciki ta rike su ma suna da kwanciyar hankalin su da kan za a yi hukunci. Gaskiya ne. To yanzu ya kamata mu ci gaba da wannan halin. Idan muka kama aka tabbatar an ba jami'an tsaro a tsaya a game za su gudanar, za a yi bincike na kwakwaf duk shaidu da wasu bayanai da ya kamata mu tattara na ganin cewa mun samu tabbacin aikata wannan laifin muna yi, ko da wannan irin binciken da aka yi ko da kulle shi da muka yi ba. Yanzu da idan ka je aka ajiye shi a wani police station, za a kone police station din, da wanda ya ji da wanda bai ji ba, da wanda ya gani da wanda bai gani ba, duk za ta shafe shi. Sai shiga ba ma police station ba ma'aikatan police station ba ma yan unguwa da suke zaune ba, wani hausha zai zo yi waɗansu ba, duk sai ta shafi waɗansu. Su da Allah mu ƙara jajircewa akan kula da waye ya laifi, sannan kar mu na ɗaukar doka hannu. In mutum ya laifi a saboda wannan shi ya laifi ba waɗancan laifinsa bai shafi wani nasa ba. Idan muka fara haka muna kiyayewa to insha Allah za a magani irin waɗannan abubuwan wanda ta dalilin laifin wani kaga wani yana shiga wani hali daban. Mu kuma Allah ya da a gurin mu dai kamar yadda kuka gani duk inda irin waɗannan suka taso abubuwan muna kiyayewa wurin bincike kuma muna tabbatar da cewa duk wasu hujjoji da za mu gurfanar a gaban kotu mu za mu fi kowa farin ciki in aka ce yau wannan wanda ya aikata laifi mun ɗauke shi daga cikin al'umma mun gurfanar da shi a gaban kotu, ita kuma kotu ta yi abin da ya kamata na hukunci. So al'umma da Allah a kiyaye da irin ɗaukar doka a hannu. A garin ɗaukar doka a hannu sai mutum je aikata wani laifin ma da ya sama da wanda shi ya aikata wani laifin daban. Gaskiya ne. To da fatan Allah ya sa mu ji kuma mu kiyaye. Bara mu daga wayar mu ta farko sai kuma mu dora ka inda ka tsaya kan batun taron da akai. Assalamu alaikum. Wa alaikis salam, wa ke magana? Amina ne, ina manta. To fa. To wannan Amina ta manta bata kirawo layin da ya kamata ta kirawo ba. To mai magana da wato yawun yan sanda na jihar Kano shi da kan batun taron da kuka yi na manema labarai akan abubuwan da suke faruwa a jihar Kano. To alhamdulillahi wannan hole da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sifiyawu Isa ne yi hole ne na mutane guda 392 wanda aka kama su da laifuka daban-daban, kama daga garkuwa da mutane, fashi da makami, daba, ta'ammali da miyagun kwayoyi da sauransu. Wannan lokacin da aka yi wannan hole akwai ayyukan da mun daɗe muna yi. Kin san yanzu idan muna bincike akwai abin da ake cewa intelligence driven, wato yin bin bincike tare da hujjoji na kwakwaf. Yanzu yanayin aikin da ya kawo mana canji a 'yan sandan jihar Kano ba wai kawai don mun kama mai laifi sai mu tattara bayanai da wasu duk shaidu a kansa mu gurfanar da shi a gaban kotu ba. Mukan yi amfani da laifi ɗaya mu binciko wasu laifuka, wanda yanzu zaki tuna satin da ya gabata na yi magana akan waɗansu masu laifi da muka kama, wanda ta dalilin laifi ɗaya da suka yi muka gano laifuka da dama da suka aikata, tare da samu haƙoƙin mutane na fashi da makami da suka yi, har filaye ma da suka je suka siya da takardun filayen da wuraren da filayen suke duka sai da muka tattaro. Haka zalika da motocin mutane da dama da suka sace ba fa iya a jihar Kano ba, wasu a jihar Kaduna, wasu a jihar Katsina, wasu a Jigawa. Duka muna wannan bibiyan, shi yasa wani sa'in zaki ga ko da 'yan jarida sun kira muna kama mutum ɗaya sai 'yan jarida su ce mun ji kun kama wani mai garkuwa da mutane ya ake ciki, sai mu ci a'a ku dan dakata bincike muke. So mun samu nasarori da dama musamman yadda muke ta bibiya, in dai mun samu laifi to duk wanda yake da hannu a ciki ko ina yake muna bin sa duk inda yake mu kamo shi kuma mu gudanar da bincike yadda ya kamata. Bayan bincike kuma mu gurfanar a gaban kotu. Mafi yawancin su gaba daya kaɗan ne wanda ba mu kammala bincike ba, amma mafi yawancin su mun gurfanar da su a gaban kotu domin su girba abin da suka shuka. Kamar inda aka yi batun cewar idan an kama mutum da laifi, kaga da shi dai inda kwamishina yake bayani, kwamishinan 'yan sanda masu kallon kuna ganin su inda yake bayani da cewar sun bi hanyoyin da za su bi da kuma dabarun da za su yi na samu masu laifi duk inda suke. Kuma babu shakka mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Habu Ahmad Sani PSC wato aiki yake babu dare babu rana, inda a kowane lokaci kukan ji amansa, inda kuma yake yi tattaki wato kafa da kafa don mu shi kansa ina bibiyar abubuwa don a ga an tabbatar da gaskiya da adalci. A wayannan satin na wayannan holan da kuka yi suna da jibi da halaka da wancan satin holan da kuka yi? To kin san abun ne daya amma ci gaba yake, wancan ne sai aka dora akai. Wannan hula da muka yi akwai biyo bayan wasu ayyuka da muka yi. Kin san akwai ayyukan da idan ana yi ba sai an faɗa ba, sai an faɗi su ba gaskiya. Idan kika duba jihar Kano da irin jihohin da muke da boda da su ba sai an gaya mutum matsalolin da suke faruwa a sauran waɗannan jihohi ba. To dole mu sai mun tsaya mun jajirce ganin cewa irin waɗannan matsaloli na 'yan bindiga da sauransu da 'yan garkuwa da mutane da suke faruwa makwabtanmu ba su shigo jihar Kano. A jihar Kano akwai ƙananan hukumomi guda 44 gaba ɗaya, wanda a cikin ƙananan hukumomi guda 44 din nan
waɗanda suke da boda da sauran jihohin da suka zagaye mu yanzu waɗanda suka zagaye mu zaki ga akwai jihar Kaduna, akwai jihar Katsina, akwai jihar Jigawa, akwai jihar Bauchi, akwai jihar Plateau, su ne suka zagaye jihar Kano. So sannan kuma ƙananan hukumomin da suka yi a boda na waɗannan jihohi ƙananan hukumomi ne guda 17 duka kuma shi 'yan sanda da kansa yake shiga, musamman dajin nan na Falgore wanda da ya kasance maɓoya ne na masu laifi, musamman kuma na masu wato satar shanun mutane, wato katar restaurant kenan, su bayan sun sace sai su shiga su boye. To tuni dama akwai dakarun jami'an tsaro ba iya na 'yan sanda ba, haɗin gwiwa ne na abin da ake cewa JTF wato Joint Task Force, an haɗa gwiwa duk an tattoshe ko ina a cikin dajin nan. Haka zalika mun ƙara tabbatar da tsaro a duka waɗannan boda namu na ƙananan hukumomi guda 17 duk inda zaka shigo ba ta iya tituna ba har cikin daji mun ƙara sa ido sosai, sannan mun ƙara yawan ma'aikatan a wannan wuri. Bayan wannan kuma yanzu mun koma abin da ake cewa community policing, wato gaba daya aiki tare da al'umma. Community policing nan yana taimaka mana sosai, yanzu muna samun bayanai, al'umma sun gane, duk masu unguwanni kowa mun wayar masa da kai, mun ce ba duk wanda ya ga wani motsi wanda bai aminta da shi ba ya yi kokari ya sanar. Idan ka ga wani hanzari ko bakuwar fuska ko wasu masu mashina ko wasu masu motoci suna kokarin yankowa ta ko ina ne, to mu sani fa tsaron jihar mu shine a farko, dole sai mun dage, ba kuma wai mutum ɗaya ne iya jami'an tsaro ya su dage suna ta yi ba, kowa sai ya dafa. To yanzu idan mutum kawai ya tsaya, kai kana garin ka misali ƙauyenka ko karamar hukumar da kake ko garin da kake yana kusa da boda, sai ka ga alamun ana wani motsi da ake neman a shigo, to in baka sanar ba ai kai ma kana cikin matsala. To alhamdulillah muna jan hankalin mutane kuma suna gane in an ga motsin akwai masu unguwanni, akwai 'yan kwamitoci da dama wanda aka kafa su tun da na community policing nan, wato na aiki tare da al'umma tun daga matakin jiha, matakin area command, matakin karamar hukuma, matakin division, wanda duk waɗannan matakai mun saka mutanen da suke cikin al'umma, kama daga manoma, wato maharba, kin gane ai duka kowa yana ciki, masu unguwanni kowa yana ciki, yadda duk matsalolin da ta taso mu kanmu mai tunanin ya za a yi mu haɗu mu gyara su. Wannan shine aikin da muke yi a waɗannan wurare, kuma shine makasudin da ya sa kwamishin 'yan sanda ya kira 'yan jarida ya musu jawabi domin nuna musu cewa muna samun nasarori, domin al'umma suna ba mu haɗin kai, su ci gaba da ba mu haɗin kai, sannan kuma muna tsaye akan daka kowane lokaci idan suka ga wata matsala ko barazana a yi ƙoƙari a sanar da mu domin a gudu tare a tsirata kuma mu shiga aljanna ta gaba daya. Ta masu kallon mu zamu je takaitaccen wato lokaci domin mu karɓi wannan muhimmin sako, amma ku dakace mu muna dawowa. Masu kallon mu muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka zaka iya biyo mu a dandalin mu na sada zumunci wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baki. Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikin shine burinmu.
masu kallon mu da fatan kun amfana daga abubuwan da kuka gani. An za a iya kiran mu a lambar wayar mu take rubuce akan akwatin talabijin ɗinku don kira mai ma'ana ko tura rubutaccen sako don mun tambaya don wa'annan baki namu ko ce 'yan gida namu su ba ku amsa. Yanzu bara mu ke wato ƙara komawa hannu na dama wajen mai magana da yawun kotun jihar Kano wato Baba Jibo Ibrahim. Malam Baba Jibo. Baban za a ce ko malam ko alhaji. Da yafi a shi dai a baban. Ta shi kenan mai magana da yawon kotuna na jihar Kano kaga inda muka tattauna da farko kuma muka je wajen shi kansa ogaran 'yan sanda na jihar Kano da kuma inda muka je ka sha ruwa muka dawo. Baba Jibo a wasu lokutan akan ce idan kuma anan ma ka ba da magana akan wannan idan ana zargin mutum da laifi duk girman laifinsa ko kuma akwai iya laifin da ake ba da belin mutum da kotu ko kuma a duk girman laifin mutum in ba zarta masa da hukunci ba za a iya ba da to kamar yadda dai muka sha belinsa muka sha faɗa kin san shi ishu beli kullum muna faɗa babu laifin da ba a ba da belinsa ba wani laifi duk girmansa da ba a ba da belinsa an daga wayannan kafin mu dawo gare ka amma assalamu alaikum wa alaikum salam wa ki magana ni ne baba dokra nake magana a Borno State na baba wace baba Shehu Tura to malam Baba Shehu daga Maiduguri jihar Borno menene tambayar ka to tambaya na shine akwai wani makwabcinmu ya aikata wani laifi ko dai an san da abin da ya aikata laifi ne kuma hukuma ya kama shi abin nasu yadda aka fara dai kamar disagreement ne batun wani saurayi da wani yarinya muna jin ka magana akan cewa idan sun haɗu ita tana son kudi an ko naira 2,000 to da suka zo suka haɗu din shi yaro bai samu ya bada naira 2,000 ba aka mayar magana kamar 10 naira to da aka je da shi mutane human rights sun yi ta gani kesin suka gani abin suka ce disagreement ne wannan ba kes na ba ne to yan nan kuma she is beyond the year tana wajen shekara 22 kuma suka je suke mata pregnancy test she is negative kuma likitoci sun tabbatar akan cewa ita dama ba batin ba ne sa'annan kuma mutane human rights suka tura hannu su suka tura kesin zuwa station a yanzu haka da nake gaya miki nan matan shi da yaran shi sun kaura sun bar cikin gida sa'annan kuma masu kesin sun ce sun janye kesin ba a san da wa ake kesu ba sa'annan kuma har yanzu da nake gaya miki na tun kafin sallah na ya haka wani abu yaron na yana tsaye mai kes ya ja kes ya bari sa'annan matan shi ta yaji ta tafi gidan shi hakan da ake ciki yanzu na wani goro ne a ciki ma ba shi da family a ciki yanzu na koda saka ne aka yi mar da na san wanda za a kama me tambayar sa to me tambayar ka akan wannan batu da ya faru batun da muke tambaya nan ku ne kun gane irin laifin da ake ciki nan ƙarin bayani yake so kenan ƙarin bayani da kake so a yi maka muna so kai mana wani ake so a kai ba abinci ba kuma ba mai kesin mai za ya kamata shi ne muke tambaya kai to wato to kada ka da mu ka saurare mu abu za su ba ka amsa wato abin da yake faruwa a laifuffuka da kake ji akwai laifuffuka waɗanda suke za a iya yafe su akwai waɗanda ba za a iya yafe su ba a laifuffuka na laifi dukansu kamar yadda ya zo a cikin kundin da muke amfani da shi a arewacin Najeriya a cikin laifuffukan da ba za a iya yafe su ba ana nufin akwai laifin da idan yau kai aka yi wa laifin kai ne victims din to amma kuma gwamnati aka yi wa wannan laifin ko ka zo ka ce a wurin 'yan sanda na yafe to ba za a kyala wanda ake tuhuma da laifin ba ya tafi dole sai gwamnati ta kuma kamar yadda na fahimci bayaninka a wannan kenan shi ita wato ma'anar fyaɗe akwai waɗansu abubuwa guda 5 da suke zuwa wanda su suke nuna cewar idan an aikata su an aikata fyaɗe misali ana yin fyaɗe mutum za a iya cewa ya aikata fyaɗe ga ainihin wato ba tare da yardar yarinyar ko matar ba kaji ɗaya sannan ba tare da saninta ba kaji biyu sannan ba tare da
ko da sanin nata, idan sanin nan ya zamanto an sa ta wani an tsoratar da ita ne, ko an sa mata wuka, ko an mata barazana da cewar in bata yadda ba za a kashe ta, ko wani abu dai na tsoratarwa, kaga da saninta ta yi consenting din, amma kuma ga wannan abin da aka gindaya mata yasa ta yadda. Ko kuma a'a shi namijin na hudu kenan ya yaudari matar a zuwan kamar shi mijinta ne. Kin fahimta? Sai na biyar kuma ko da yadda tata ko ba da yadda tata ba, in ya zamanto karamar yarinya ce wanda take kasance shekara 14. To waɗannan abubuwa su suka, amma duk da haka kotunan shari'un manyan kotuna, musamman ma kotun ɗaukaka ƙara, sai suka ƙara da cewar sai an samu penetration dukuli kenan, komai kankantarsa. Salamu alaikum. Hello? Hello? Salamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ke magana? Sunana Jibril Ali Mufta. Daga ina? Ina kira ne daga United Arab Emirates. To menene gudunmawarka? Ina wannan baki barka da zuwa wannan. Ni tambayar da nake so wa Baba Jiba Ibrahim. Misali, kamar yanzu mutum a yanke masa hukunci a kotu. Zai je kamar shekara 2 ko 3. In ya ci kamar inda na ga ana yi a nan kasashe na Laraba, in ya ci kamar shekara 1 haka ko 1 da rabi, kin da saura shekara 1, za a iya koma a ba da shi beli a kotu ya fito ya je ma'amulolinsa ya dan samu abin da zai kula da iyalansa ko kasuwancinsa ko wani abu, lokacin da ya shirya ya koma ya ci gaba da wannan zaman nasa. Shi ne tambayar. Shi ne tambayar ka? Kin gane abin da nake tambaya ta. Kin gane abin da nake yi? Mun gane, ba ji ba suna jin ka sun gane. To wato ne kawai tambaya ta ne kuma manyan baki gudun da suke bayarwa, Allah ya saka musu da amin. da 'yan sanda da komai. Amin. Wato kamar yadda kai wannan tambayar, ka san kullum muna cewa dokoki sukan bambanta. Dokokin da ake amfani da su a wannan kasar, alhamdulillah kamar yadda ka faɗa, ai mu tunima a cikin tsare-tsaren dokokin da muke amfani da su, wannan tsarin da ka faɗa ana bin sa. Domin hukumar gidan gyaran tarbiyya, musamman ma a yanzu sabon kundi da gyaran da aka yi masu, akwai waɗannan tsare-tsaren sun fito ƙarara a cikin wannan kundin da aka sabunta shi, yadda ainihin wato idan sun gamsu sun yadda da tarbiyyar mutum ta canza, dama shi yasa aka canja ma sunan ya zama gidan gyaran tarbiyya, ba wai gidan horaswa ba, a'a za a kai mutum ne domin a gyara tarbiyya ta sa. Saboda haka sai ya zo daidai da wannan abun da kake faɗa. Idan kamar a ƙasashen da kake irin ƙasashen Larabawa akwai wannan tsarin, to mu ma yanzu akwai irin wannan tsarin a ƙasar Najeriya, yanda idan ba a so ma a kai mutum gidan gyaran tarbiyya sai ta ƙurewar gaske kafin a kai mutum. In kuma har an kai saboda ƙila girman laifin, idan har an kai mutum can, misali an yanke masa hukunci shekara 2, sai ya ci shekara 1 ko shekara 1 da rabi misali, to idan har tarbiyyarsa ta kimtsu ta canzu ta gyaru, to akwai irin wannan ɗaurin talala non custodial kenan, wanda za su bar mutum har ya je gida ya dawo ya buga waya ya yi sauran abu, amma fa a ɗaure ki, tunda dama a cikin tsarin dokokin akwai non custodial measures ma, wanda ainihin ɗauri ne kamar ɗaurin talala, an ɗaure ka amma kana gidanka za ka je ka kwana, sannan kuma idan ka tashi da safe ka tafi gidan gyaran tarbiyya. So wannan tsarin mu ma alhamdulillah yanzu a gyaran da aka yi muna da wannan tsarin. To bari mu karisa waccan maganar ta tasa. Kamar yadda na faɗa, shari'un manyan kotuna su suka ƙara da cewar sai an samu penetration, ba zai taɓa zama fyaɗe ba har sai an samu wannan dukuli ɗin, dukuli shai'i fi shai'i ma. Saboda haka idan har aka fidda wannan ta samu, to duk wanda ya aikata haka shine ya aikata laifin fyaɗe. Amma duk wani abu ƙasa da wannan, to ba fyaɗe za a kira shi ba, sai dai a kira shi da gross of indecency, shi ma laifi ne amma bai kai fyaɗe ba. To a maganar ka, idan ka ce yarinyar ai yar shekara 22 ce ma, kila ko kana nufin yar shekara 22 ba za a iya mata fyaɗe ba, to yar shekara 22 ma za a iya mata fyaɗe. Kamar yadda na lissafo maka
waɗancan tirakun da suke sawa in an sun faru ne fyaɗe ya faru. Idan kila aka tsoratar da ita aka sa ta a ƙarƙashin tsoratarwa ko a ce za a kashe ta ko a yaudare ta to kaga za a iya kiransa ya zama fyaɗe ko da babba ce bata kai shekarar ainihin wato 14 ko kuma bata kai shekara 14 ba. So waɗannan abubuwa dai su ne suke tabbatar da fyaɗe, kuma kamar yadda ka ce masu ƙara sun janye ko kuma ba sa zuwa to shine wancan magana da na faɗa maka ta farko cewar irin wannan laifin yana cikin laifin da ba a iya cewa an janye, ko an ce an janye to ita kuma hukuma tana da ruwa da tsaki a kai, dole sai ta bi kes ɗin ko da mai ƙara bai je ba sai 'yan sanda sun gama bincikensu sun ɗauka sun gabatar kotu. In aka je kotu kuma wajen tabbatarwa shine ta shaidu, kotu ba ta amfani sai da shaida. Alabashi idan masu ƙara ba su je kotu ba sun gabatar da shaida ko kuma ɓangaren masu gabatar da ƙara sun gaza kawo masu ƙarar su zo su ba da shaida da zai tabbatar da laifin da aka zarge su a kai, to shikenan daga nan kotu kuma babu yadda ta iya domin hannunta a naɗe yake, za ta sallame shi idan ba a samu wata ƙarfar shaida da za ta alaƙanta shi da tuhumar da ake masa ba. To bari mu dan karanto sakonninmu da suka shigo ko da guda biyu ne haka sai kuma a dan ba su amsa. To assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa ke magana? Daga ina? To ya suna ce? To sai ka daga murya. Shikenan masha Allah suna godiya, mai tambayar ka. Kamar a kotu aka kamar shekara uku abin da muke so da kai akwai wasu labarai da suke yawo kamar a ce shekara uku a shekara ɗaya da suka yi wata takwas wani wata goma so da Allah a tabbatar da wannan yanayi a abin da yake aka yi mutum da suka shekara uku ko kuma a ce shekara ɗaya wata takwas ake ko wata goma. Gaskiya ne. To wato abin da ake nufi a nan idan alkali ya yanke hukunci a hukuncinsa zai ce ya ɗaure wannan mutumin shekara ɗaya full kalanda. Idan ya amsa ya ce ya ɗaure shi shekara ɗaya cikakkiyar kalanda to abin da ake nufi full kalanda shine shekara ɗaya dai wata 12 ne, saboda haka har da asabar da lahadi kenan in ka irga to mutum sai ya yi wannan shekara ɗayan zanzan wata 12. Idan alkali ya yi shiru kawai ya ce ya ɗaure shi shekara ɗaya to su kuma a lissafin gidan gyaran tarbiyya babu asabar babu lahadi ko weekend kenan, saboda haka idan aka irga zaka samu ya ragu, shine zaka ji ana cewa ai shekarar in an ce shekara ɗaya wata 8 ne misali, to amma ba wai a'a shi alkali idan ya yi shiru in ya ce ya ɗaure shi shekara ɗaya ya yi shiru, saboda haka wannan za a cire waɗannan ranakun hutu duk za a cire su babu su a cikin lissafin shekarar. Amma idan ya ce full kalanda to wannan full kalanda ɗin sai kaga mutum ya cika wannan shekara ɗayan zanzan kafin nan kuma sannan sai su sallame shi. Bari mu karanta sakonnin mu da dai muna son karanta sakonnin waya ta yi yawa, bari mu dan daga wayar ita ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ke magana? Wanda yake magana don sabo daga wa. Daga ina? Wasai. To malam dan sabar ka garin wasai. Menene tambayar ka? Tambaya na magana akan tambaya shine magana kamar yadda shi wannan yana cewa shekara wata 12 shine shekara ɗaya. Za a cire asabar da lahadi a cikin a gwamnati zai a shekara ɗaya zai yi wata nawa kenan. Sai an lissafa. Sai an lissafa. Akwai masu kamar su jami'an gidan gyaran tarbiyya suna da wannan lissafin nasu, ita ko ta aikinta kawai ta faɗa ta yi, saboda haka ƙididdigewa da daga ranar da aka kai mutum gidan gyaran tarbiyya kotu ta yi hukunci
na zaman wasu wa'adi da zai yi a can daga wannan rana a gidan gyaran tarbiyya akwai masana da suke kididdigewa har iya awannin da zai yi wanda aikinsu ne dama sun kware akan haka. Saboda haka idan har kotu ta yi hukunci ta furta ta ce kwana kaza ko sati kaza ko wata kaza ko shekara kaza, to hatta awar da zai yi a wannan shekarun da aka faɗa, su kuma jami'an gidan gyaran tarbiyya suna da ma'aikatansu da suke wannan bangare wanda su suke wannan lissafin. Saboda haka ba kotu ce take wannan lissafin ba. Assalamu alaikum. alaikum salam. Wa ke magana? Ni ta su gariji daga Maiduguri. To Malam Isa me tambayar ka? Tambaya na wannan bawan Allah in har laifin shi ya tabbata ya kamata a gaggauta yanke masa hukunci. To mun gode. Dan mun ji bayani wai wata mata mai rajin kare haƙƙi wai tana cewa wai za ta ɗaukar kara kan wani al'amari. To Wasu wanda ita ce ɗaukar kara kan wani al'amari ko kuma yake cewa zai shige wannan bawan Allah gaba bayan laifinsa ya tabbata. To lallai shi ma ya kace babban kuskure. Kuma sai ya saurari hukuncin da shi ma Allah zai masa. Malam Isa daga garin Maiduguri mun gode ba mu dan karanta sakon mu wannan sakon ya ce salam mun gode da wannan hukunci amma ina son na sanar da ku duk wanda ya batanci ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akwai wanda ya jagorance shi. Ina so mu yi aiki da hukumomi domin kama waɗannan gurbatattun malamai. To kuma mun gode da wannan tambayar da kuka yi mana barambi mu da fatan kun ji dai mun amsa an karanta wa wato manyan baki tambaya. Kuma take cewa salam idan yaro dan shekara 18 ya aikata laifi na kisan kai kuma cewar shekarunsa ba su kai ba, za a iya kai shi gidan gyaran halin tarbiyya don a yi masa hukunci ko kuma ya za a yi masa? to shine abin da ya faru akan wannan ai, in ba su kai ba abin da aka ce a mazhabin da muke bi na malikiya shi da kuma dokar da muke amfani da ita ta Administration of Criminal Justice Law ta jihar Kano, cewar idan yaro bai kai misali shekarunsa ba su kai 18 ba kuma ya aikata laifin da ya kamata a kashe shi misali, to tarbiya sai a yi masa tarbiya tunda haddi ba zai hau kansa ba amma za a yi masa tarbiya din nan shine wato sai a ajiye shi, za a iya kai shi kenan gidan gyaran tarbiya din a ajiye shi tsawon lokacin da alkali ya riga yanka. Kamar yanzu shi na wannan yaron tunda bai kai shekara 18 ba kuma laifin da ya yi ya munana, saboda haka sai aka yi masa wannan tarbiya na cewa zai je ya zaman gidan gyaran tarbiya na gidan yara ko ba kashi gidan yawa na shekara 10 kuma tare da aiki mai tsanani. Shekara 10 nan za a rika hada masa da wani aiki na wahala ko faskare ko wani abin da ya danganci haka. To da fatan wato Mary take da kadama turun jihar Yobe ta ji wannan tambaya kuma gashi nan an ba ta amsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana daga ina? Ni ne ba shi karabin still na take kira. Na'am. Daga Maiduguri. To. Muna jin ka. Ni ma ka ci asibiti ne. Don abubuwan da kuna faɗa don wayan su ina da sanya kai don na gama zama Open and Vulnerable Children's Coordinator. Okay. To muna jin Na gama zama coordinator na. ina ga ƙarin bayanin da zan yi a maganar da yi maganar da kai masa jawabi ɗazu ne wanda suke zargin cewa wai an kulle wani ana zarginsa da ref wanda kai masa bayani da ya kamata a ce ya gamsu shi aikata refin yana bincike ne yake nuna ma hakan ne ko ba haka bane. Duk da haka na dauki namban wayansa zan kirawo PRO na Maiduguri in na tashi daga nan idan muka yi magana da shi zan faɗa masa sannan shi ma na dauki namban sa zan tura masa namban PRO Maiduguri in mun yi magana da shi shi ma zai magana da shi sai ya je ya same shi a zauna ya fito da shi a je da yan sandan da ma ya saurara ya ji me ake tuhumarsa da shi ba wai yana tunanin ko abin da ba haka ba. Za mu yi magana da shi gaba ɗaya da shi sannan kuma zai je ya same shi domin ya je yadda ake ciki. To alhamdulillah babu shakka ba abin da zamu ce da wannan kafa ta mai albarka sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi ga shugaban wannan gida da kuma daraktocinta domin ko anan an samu gaba karamin lada aka samu ba tunda za a kawo korafi babu shakka PPRO na wato kuma magana da yawun yan na jihar Kano ba ya kasa a gwiwa an samu matsala ko an kawo ta wato kwamishinan yan sanda ta jihar ikan yi kokari ya dauki lambar wanda ya rubuto abun ya tabbatar ya hada su da inda ya kamata a warware matsalolin da fatan kuma Allah ya sa mu dace amin kuma Allah ka ba mu sa'a. To PPRO ka ji da inda batutuwa suka taso ake ta tattaunawa me za ka ci a ciki?
to alhamdulillah yau dai ina ga mun yi magana ne a guda biyu su ne manya a ciki. Misali wannan hukuncin da aka yanke kusan duk gari kowa ma yana farin ciki da abin da mutane suka ji. Haka zalika kuma mun yi magana akan ɗaukar doka a hannu. Shawarar da muke ƙara bayarwa shine mutane su kiyaye kuma su san doka. In an kama mai laifi a yi ƙoƙari a kawo hukuma shi, kuma insha Allah hukuma za ta yi abin da ya kamata. To masha Allah. To salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To yana da kyau idan mutum ya kira mu ya same mu sai ya haƙuri da jin wata kafar wato akwatin talabishin ɗinsa sai ya saurare mu ya saurari wayarsa domin iji bayanin da za a yi masa. To Baba Jibo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello, wa ke magana? Ni ne ba shaurin na ce magana abin da ya hayya kayyum wato bayan Allah nan ya kira mu kuma an ce an maka bayanin cewa zan kira shi ba za a kira ka shi kakakin rundunar yan sanar jihar Kano ya dauki number wayar ka insha Allah idan ya fito da ka wannan studio namu tunda yanzu shiri muke yi kai tsaye kuma ka ba da ka faɗi abin da yake faru kuma kai ba kaman taimako kake yi tunda ka ce makocinka ne abin ya hada da shi za a kira ka kuma za a hada ka da su can yan sanar jihar Maiduguri bara mu dauki wayar mu ta karshe salamu alaikum. Salamu alaikum. alaikum assalam. Wa ke magana? Alaikum assalam. Sunana Sani daga Kasauri. To malam Sani menene gudunmawarka? To ni gudunmawa ta kun tambaya ce nake ko bincike kamar haka ne. to Wato yawanci za ki ga an kama mutum a kotu. Da criminal offense. Da laifi na wanda laifi na kare dokar kasa. To amma daga baya da an kan ce an mai samari trial a kotu. Kuma wanda ko doka ta kotu za ki ga wata an ce shekara 10 wata shekara 7 wata ta wuce. Domin wani lokacin mutum hadin criminal ne an sani da ke kuma an mai kawai tara ya yi shi. Saboda aka daga karshe ce ke ganin kamar cewa criminal justice system na Najeriya yana kara ta'azzara masu laifi. Saboda wannan kumbazin da ake kai mutum yana taimakawa hanyar wajen gyara tarbiyya. To amma yanzu sai zama da kamar su ko kuma ranki ne ko ne suke shigowa yadda zan yi kwa daura mutum haƙi yanzu da wahala duk an kama mutum an ɗauki. Kuma daura ne yana taimaka ainihin wajen gyara haƙi. Saboda haka su kuma kamar barayi yanzu sun yi wani tsari wanda suke tara kuɗi gurup gare su sun ma'aikatan tsaro sun sani gurup gare su wanda in suka yi zata suka tara kotu sai zai tara kuɗi sai su asu da an kama mutum an kashe kotu dama akwai da suke biya mai tara sai zo su biya mai tara sai a sake shi. Ni din nan na taɓa kama ɓarawo na kashe kotu yana zuwa aka mai samari tara muna gamawa ya dawo ya zo ce su ya kashe ma'aikaci na. Saboda haka daga ƙarshe ta sake koma na sake rahoton aka ce dama suna yin wannan manta da kuma sun zo mutum har yanzu. To amma ni shawara ta anan shi ne da Allah da Allah ana so a gyara dokar Najeriya. A yi mata abin nan yadda in ka je ka yi da gida a kai ka kurkuku. In an kai ka kurkuku gyaran tarbiyya ne tarbiyya ka tafiya. Zancen taron nan a rage ta saboda gwamnati ba neman kuɗi ba kuke gwamnati su cikin mutane su mutanen kirki. Wannan shi ne abin da nake abin nan kuma abin ƙarin bayani da Allah yana neman hannu. Wato ko da yake lokacin naga kamar ya ƙure wannan kuma bayani kuma kamar yadda ya faɗa criminal justice system ɗin ya faɗa maganarsa ta farko to shi ya kamata a yi overhauling kuma alhamdulillahi yanzu ɗaya daga cikin gyaran da aka yi wa criminal justice system ɗin da muke amfani da shi na wajen yadda ake gabatar da mutum a kotu da sauran duk irin wanda ake shi summary trial doka ce ta zo da summary trial idan mutum ya amsa laifin da aka tuhume shi da shi idan ba capital offense bane misali kisan kai wanda za a ɗauki amsawar a matsayin bai amsa ba a yi recording ɗinsa a haka to za a yi masa hukunci na nan take wannan kuma discretion ne wato dama ce ta alkali na ko dai dan wani ko ka amsa din ba zai maka summary trial din ba wani alkalin wannan kuma ya danganta daga alkalin saboda dama ce wanda doka ta riga ta basu amma kamar yadda ya faɗa dole criminal justice system din shi ya kamata a overhauling a gyara shi yadda zai tafi daidai da rayuwar al'umma da suke cikinta amma alhamdulillah kamar administration of criminal justice act da aka zo aka yi shi a ƙasa gabaki ɗaya kuma ya bazu a jihohi da yawa ake amfani da shi kusan an gyara in ba gaba ɗaya ba kashi 75 na irin waɗannan abubuwa wanda suke tafiya wajen tafikar da harkokin shari'a. To madalla Abdullahi Haruna Kiyawa me zaka ce a ƙarshe? To jama'a assalamu alaikum muna godiya da irin gudunmawa da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. To Baba Jibo a madadin yan uwa kaftan yan uwa abokan aiki da kuma hukumar gudanarwa ta Rahama Talabishin har kullum tako Bilkisu Muhammad Haji ke cewa kasance da mu in Allah ya kai mu wani satin a huta lafiya.